ita ka karkata gare ta eh to ana so shi kuma a babin adalci ka bayyana mecece tashi hujjar ko kun fahimta jama'a wannan yana daga abinda baban tine yayi ya zalunci kanshi a zaman da yayi don ya goyi bayan sarki akan haka in ya tabbata shi malami ne kamar yadda yake fadi a daidai lokacin da shi yace ya san daga cikin waɗanda malaman fiqh sun amintu ai sallar juma'a kafin hantsi shikenan ashe su albani ba su suka kirkiro ba sai yace wannan abun akwai shi ba wani abu amma wannan fitina ce wannan neman jawo rikici ne wannan kaza sai ya kokarin rugurguza fatoyin su Imam Ahmad da hadisan da su Imam Ishaq da sauransu me yasa saboda kawai yana da bakar gaba da da'awar salafiya da su albani suke akai wannan shine abin da muke suka shi yasa mu kuka ga muna da saukin al'amari amma ana fassara mu da zafi shine mu mun rike ra'ayin mu amma mu ba mu hana kowa ya bina shi ra'ayin ba amma baka isa ba kuma kace sai mu bar namu ra'ayin saboda kai kuma kace in ba mu bari ba ba za a zauna lafiya ba to sai a ce muna da tsauri sai mu ce kai kafi mu tsauri saboda kai bayan ka rike naka da tsaurin tsiya kuma ka ce dole sai wani ya bar nashi to waye fi tsauri mu da kai mu yanzu dilli maman garin nan shekaru 30 da ta wuce na izala muna bin su sallah amma kaf din su suna sakin hannu a sallah ne tun a wancan lokacin har yanzu akwai waɗanda sakin hannu suke a sallah amma muna bin su amma ba su da hadisi ko kwaya ɗaya daga annabi cewa a saki hannu a sallah mu mun san haka kuma a shekarun nan dukkan su ka kewaye su ka ambaci sunana har zauren gidansu naje ba wanda ya iya kawo mun hadisi a cikin shekarun nan 30 sai dai ya kawo maganganu da abubuwa na san zuciya amma duk da haka zamu bi su sallah amma an suka mike cikin jama'a fa sai su ce waɗannan sun tsananta sun kuntata wa mutane su a'a ku ne kuka tsananta baka da dalili kana yin abu kuma ka ce wanda yake da dalili ya bari ya dawo naka saboda haka a manhaji na ilimi dan hodiyo ya bayyana wannan a cikin littafin shi idan kai ka gamsu akan kaza da dalilanka to ka rike waɗannan abun to duk wanda kake so ya bar nashi ko dan hodiyo yace sai dai nasiha da irshadi amma ba tankwarawa da karfin tsiya ba amma su baban tuna suna zaune wai sarki yana cewa wai ga ƴan sanda nan da sai su ce a ƴan sanda a bar mu mu malamai mu zauna mu tattauna mana kuma in ba dan ƴan iska bane me ya hana su zo nan darul hadisi su zo mu tattauna nan mu ƴaƴan su ne mu kannan su ne mu almajiran su ne su zo mu tattauna mana me yasa sai sun fake da sarki dan a hana mu magana su a basu su yi magana dan haka da Sani Yakubu shugaban izala da shi da ainihin baban tina in sun cika malamai muna gayyatar su 24 hours nan da ran da Allah zai dauki ranmu su zo ko bacci muke su taso su zo za a tattauna su zo a tattauna in dai su malamai ne ba sai sun fake da sarki ba mu yanzu da awanmu ba mu fake da wani mai mulki dan ya karfafi da awarmu ba mun shirya duk abin da ka ji mun fada ka taho kai tsaye ka zo zamu tattauna da kai mun shirya ba ma neman sai wani ya sa bindiga zamu yi maka barazana a'a da ilimi da kanka za a zaunar da kai abinda muka fada gashi kai kuma me abinda ka fada saboda haka zindikai daga cikin malamai irin su Sani Yakubu da irin su baban tini su ne suke tsayawa a bayan sarakuna don su kara ra'ayin su wa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ulama usu'in wa ruhbanuha ba waɗanda suka kashe addini sai miyagun malamai da masu mulki miyagu da kuma jahilai da ke son bautar Allah da jahilci dan haka darul hadisi salafiya an kafa ta ne don ilimi kuma kana da ƴancin duk abin da ka ji labari ka niko gari ka taho ba wanda zai dake ka ba wanda zai zage ka ka zo ka zauna tun ba mu gina darul hadisi ba dattije ya taso daga nan cikin garin Zariya dattije ne ya haife ni malami ne limami ne yace na sha jin kasusuwanka na wa'azozinka na san cewa baka da son zuciya cikin ku ƴan izala irin yadda kuke da son zuciya
shine naji cewa kai ma ka ce taron suna ba kyau. Ko mecece hujjar ka? Shikenan. Sai nace mishi Allah gafarta malam. Tunda na fahimci ga yadda yazo. Kuma na fahimci daga inda yazo. Sai na zaro lawwali da sani jawahirul iklil. Sai nace Allah gafarta malam ku kuka karantar da mu a mukhtasar. Gashi mai mukhtasar ya ce wa yukrahu amaluha walimatan. An hana ayi harkar taron suna ko cin abincin ko walimar ko menene a matsayin tara jama'a. Nace gashi mai mukhtasar ya fadi. Sai nace gashi mai sharhi mai sani ga abin da yace. Yace ma'anar haka shine ba a tara mutane a gidan. Sai dai a dafa abincin a raba wa mutane ana fada musu sunan da. Nace Allah gafarta malam ka ji hujjar mu sai ce wallahi ya gamsu. Malam Ba'ari har shago na yazo ya same ni ina tela da buhunan littattafan shi. Yau kusan shekara 20 da wani abu. Yana zuwa yace kai na Albani nace ni ne Allah gafarta malam. Yace to duk kun zama kahirai. Nace Allah gafarta malam ya akai. Haka duk kun zama kahirai. Yace fawailil mushrikin alladhina la yutuna zakata. Allah yace azaba ta tabbata ga mushrikai saboda ba sa ba da zakka. Yace ba kwa wa'azin zakka. Ana ce to insha Allah malam mun tuba kuma za mu ci gaba da yi. Sai yace to Allah ya muku albarka. Sai ya cire hular shi da rawanin shi nasa aka damo mishi fura aka gaso mishi tsire aka kawo ya ci muka tafi ya daura shi akan mashin shikenan. Wallahi abinda muka yi da malam Ba'ari kenan in ƙarya ne mai yana kabari Allah ne shaida. So ba matsala bace ta kace bari ka je kai amfani da wani. Yanzu wannan abin da su Sani Yakubu suka yi mana ya canza mana? Bai canza mana ba. Mutuncinsu ya zube musamman shi Sani Yakubu da nafi kowa sanin shi a duniya kamar yadda ya faɗi a kasar din. Sai na gane cewa ya koma ya zama malam fa da bai kauna Allah. Don malam Sani Yakubu ya karantar da ni ina Barewa College yana daga cikin waɗanda suka dora mu akan wannan aqidar. Amma kuma daga baya yazo ya zuke saboda me yana son ya rike shugabanci a kungiya. To ku ga mana. Ku fada mana haka ake malanta ba haka ake malanta ba baya nuna shi yasa nake cewa mu yanzu anan makarantar ga irin fatawar da muka tafi akai ga irin ra'ayoyin mu ga irin mazhabin ga manhajin da muka tafi ba ma cewa gwamnati sai ta tursa sawana da karfin tsiya dan me ba ilimi kenan mu muna son ne da ilimi a canza ka kai da kanka ka gamsu. Yanzu duk wannan zaman da akai da wannan rudanin a fada yan bokon cikin su irin su Salanke Dr. Bello duk sai mutuncin su ya zube sai mu gane ashe ba su da ilimin na boko. Ina suna da ilimin na boko su matsala allurar rigakafi ta dame su nan da aka kira farfesoshi aka ce din me magana su zo me yasa Salanke bai zo ba sai suka je suka fake bayan mai sarauta kuma aka ce kar ai magana amma su kuma suka yi. To kaga wannan sai nuna mana me kenan babu adalci babu harkar ilimi. To shi yasa ƴaƴanku suka fito suka ce to makarantun ma duk a rufa kafirai suka yi ta auna muku bindiga suna kashe ku. Na rantse da Allah abin da ya faru a Maiduguri kenan. Ba su Malam Ja'far sun ce za su karanta, su Albani sun ce za su karanta, su Muhammad ibn Uthman dukkan mu uku din nan muna da azuzuwa da muke karantawa muna cewa a karantar da mutane. Malaman nan da sarakunan nan da ƴan siyasa suna ganin in an karantar da mutane akwai matsala. Da mu da su Malam Ja'far din da sauransu yaran suka tsine mana albarka suka nuna mu kanmu ba su son karatun don haka a bar su yadda suke harbin sarakunan haka suke harbin mu. Suka ce to duk a bar karatun ma a koma gaba ɗaya a ci uban kowa. Wallahi ni'ima ce da Allah ya kawo muku mu za mu tara matasa mu ce musu a yi karatu. Ran da duk aka rasa wannan ni'imar ko matasan bindiga za su ɗauka mu ma muka ce musu ba kyau su harbe mu. To kuma yadda kuke tunani wai a ci gaba da karatu amma a zauna yadda ake wallahi ƙarya kuke. Wallahi ba zai yiwu a ci gaba da karatu kai yanzu a sanya wannan kafcecen littafi mujalladi 16 kuma ana karatu ka ce wai har yanzu a zauna yadda ake ba zai yiwu ba.
jama'a ko jarida ce mutane ke zauna suna hira aka kawo aka canza tana canza hira wurin ko ba ta canza.